wannan wani irin iskanci ne da Allah, ane muku magana, waye ne da Allah? To mara mutunci, ina ta kiranka a waya ka ki dauka, shi yasa na biyo ka har cikin gidanka da abun ka. Ke wai me yake nufi ne? Wani matashi ne madandane, bai aune ba sai ya ji tarko a wuyansa. Ina nufin shine na dawo gidanka da zama har sai na haihu. Wanda kake ciki da nake sun dade suna zaman zaki bari da musabari. Me zai hana mu je zubar da cikin garin? Zubar da ciki in je in mutu? Ki fadi duk abin da yake so zan maki. Wannan gidan naka. To karamar barauniya Allah shi ka ciki ce tattara ina ki naki to ki tattara kayan ki ba mu gidana yare ni wani. Amma da na bar gidan nan kauyen ku zan nufa hanya ba inda ba zan debo yarinyar nan ba ko ciki da raino tun bayan da Mungo Park ya sa kafa ya bice daga kasar Hausa dan ta fargita. Don't forget akace to wannan kafa ka wannan ken na me wannan babu ruwan ka tace kawai ciki da raino da an zo jarabawa wannan koyin da ake yau naga mutun yau na daya bateteria muciha yau zan baki mamaki ciki da raino wannan me kace bateteria battery eh battery au eh algorithm hama ina ga ka ta hama anan gashi algorithm duk da kallon hadarin kaji da yake wa matarsa ita me ciki kyakkyawa atashawa yanzu sai cinye bari kina aci sai fat iwaje cungura cungura tula cungura tula na dauka ta nace ne ayiza da yara za su taimake ni da tafi da na kada masa takensa to me wannan tashi zaka yi mini training wa ina training kuma so nake yi ka kware kafin in haihu lala ta can mai gida mai rakamata anguwa ciki da raino baban Amir kenan ana jadi umman Amir ni kallan Allah ina saka nemo mun gwaiba da data wala da e dorayi ke gabatar muku da ciki da raino daga kamfanin Dan Kwaino International Limited dinga fara sannu ku dai yawa assalamu alaikum likita mai karso bane sannu mata tana ciki ne ita ma wata biyu kullun sai ta amai a 1977 muna yara ciki da raino Sai bahar sai baba Ke sai bahar sai baba Sai bahar sai baba Talakawa ba za su kauce ba Sai bahar sai baba ba zai bari a bata ba Sai bahar sai baba Ba kudi ya zo ya tara ba Sai bahar sai baba Wuta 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 burutai Sai ciki da raino likita bokan turai mai dariya kamar ranar sallah sannu gode yawa yanzu zan shiga zan danna gararrawa wanda ya fara zuwa sai shi ciki da raino sannan Dr. Mandula shi sai ya gama cakiya ma tsaf cakiwa fa ta wiwi ke sai na Mandula kaga ka zan gangan ta mutun nawa shi ne da kake yake shin ciki da raino do you kinowa bana so kana karatun nan wallahi do you know your family planning wato idan na fahimce ka wato kai ne dai mijinta kuma mai gadinta ranar farin ciki kuwa kowa guda yake ku ka tace mun duk abin da ya shafa ruwa in kawo ciki da raino kaga wannan ciki baka wasa ba ma sunan ka zai bi ko kuma sa mu sunan babanka ai shi ubanki ba uba bane ka rasa abin da zaka saka yaro sai a wuri bayro ga mu na Morocco ya bayyana kaga duk cikin motar nan ƴaƴana ne nan gaba daya eh joma vinitorial nan to kai gidanka ba ta zara kenan eh ba ina hada mu da ita duba yara ma kirba kirba ciki da raino labari fanali eh dorayi sara labari Nazir Adam Saleh yanzu ina matan na ku suke ga sanin da sun zo da abun dadi da kaji sun ban mu dare a hannu to idan dai har za ku kwantar da hankalinku zan koya muku yanda za ku yi maganin su shiryawa Ibrahim Sinana ba da umarni fanali eh dorayi Kai ni ne dalla. Waye nan? To wace ce ke? Babuwa ce kuma ya ce kan na bude wa kowa. Hello baba kana ina ne? Kake baba, kai share da Allah, kanwan mahaifiyata ce. Ai hillu lahu bi halatta ga mumini an yaf ala fi'lan ya aikata wani aiki ba. Hatta ya alama hukumul law fi har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin. Dan a yanzu dan ina doka sallah kake so nawa nake ma wani ka daina taba min kayana in baka aro ne fa yanzu an dawo mare ban kayana da Allah ka sa na bata sallah na ma sai na saki fresh abinci ma za a bani ni sai an mun terere ina da ku yan gidan nan
Ina yake? Baiwar Allah. Ina yake? Gidan nan ko kaza ba ma kiwo balle tana dan akuya. Amiji nan shine dan akuya. Hajiya karki sabo mana. Tafin hannu. Wace ce wanta? Malama ta ce. Kamanya. Kamar yadda kika ji na fara. Kana da dalilin da zaka faɗa min? Kowane abu yana da dalilin sabuwar sa. Da kaca. Subhanallahi. Saboda auren ka nake so ne. Shi yasa nace miki ba mu dace da juna ba. Kuma na san ba cikin hayyacin ka kake ba. Saboda an ce maka kana shaye-shaye. Gaskiya ne ina yi ada. Me haka? Me kace? Na dauka cewa kawai sha'awa kike bani, amma daga baya sai na gano cewa so ne. Bana son ka. Nace ina son ki Fauziya. Bana son ka. Ba gaskiya bane Fauziya. Bana son ka. Dan Allah kar ki watsa mun kasai. Bana son ka. Dan Allah ki hakuri malama Fauziya. Na riga na saba da kalubalen rayuwa. To na gode. Na barki lafiya. Fauziya. So we can kina share mu Hawaii. Shekaran je kin share mu. Je kin share mu. Ki banni isharar na yau da kaina. Me yasa ba zaki karansa ba? Ke wace irin yace? Kike so ki raba aurin iyayenki. Subhanallah. When the fate of an innocent girl is left in the hands of a rascal. When darkness and nightmare falls with an endless pain. When love has become a thin line between pain and gain. The quality of your decision is what can save the life and integrity of a friend. Tafin Hannu. Zan kishin ka gurin nan na ga maka. Na amma. Kai anyi tsiya. Iskanci lokaci. Ranga hanya masallacin noma. Ku kaba da aka hada bai Tafin from the stable of Kufina Films Production Abuja. Ba manta yadda ake sara da suka ba ko kuma in daki mutum yadda na kafa. Laifin da ake zarginki da shi na daba ma mahaifinki wuka a wuya wanda ya sanadiyar mutuwar sa kin amince ko ko kina da abin da zaki daya ma kotu? Ina da gyara ya mai girma mai shari'a a cikin sunana babu sunan ƙarshe da ka ambata. Kina nufin ki ce Zubairu ba shine mahaifinki ba? Ko shakka babu sai dai na haramta kowa jiyar sunana da nashi daga ciki har da kai ya mai girma mai shari'a. Kin amince ke kika kashe mahaifinki da wannan hannun? Tafin Hannu. Ni na kashe mahaifina da wannan mukar shiga uku ban yafe miki ba. Wanda ne zaki yafe min bayan na mutu? Ashe ke jahila ce duk da ilimin da kike da shi? Ni jahila ce. Executive producer Balamu Azu. Produced by Alhaji Ado Garba. Co-producer Nuru Quality. Story and screenplay Tafin Hannu. Directed by Sadiq and Mafia. Ina roƙonka da kai adalci ka sa a kashe ni idan har ba kai min hukunci daidai da abin da aka saukar ba. Sunanka fasik, kafiri, azzalimi kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin littafi mai tsarki. Tafin Hannu, Tafin Hannu, Tafin Hannu. Muna tare da mai girma Dambu mai hawa uku Honorable AA Gawo. Wannan irin kuriya da kuka bamu to gaba ɗayan ku mutanen wannan gari babba da yaro maza da mata yara da manya tsofaffi saura matan aure da kowa da kowa gaba ɗaya ku kuna raina musamman ma 'yan matan nan. Allah ya taimake ka ni ma kana raina. ACP makauniyar kasuwa anan shi tu sauke hannunka. ACP idan an tashi wannan ka same ta makauniyar kasuwa. Nakan ji dadi idan naga cewa an zo da mata matasa waje ba da kuma saboda neman tarbiya ko ba ka ba. ACP kaɗo mana guda biyu daga cikin su. Makauniyar kasuwa ga limamin canji ga haske kore duhu. Wannan shine abin da fito yake kira Fama Association kuma Fama Club. Ga ki gudu sa maza gudu. Akwai garin aljanin kaburbur din wayannan bishiyoyin suke shukawa a kwagurin yanzu nan za su shuka yanzu nan zai kuɗe fu da kai. Makauniyar kasuwa sunana Abdullahi. Eh charity
lafiya za a zo saboda Allah cikin wani lokaci a fito min da iyali a baban kanwar su waje wannan mai zuban yanga ruwa fannalu a dorai ke gabatar da wannan shiri daga kamfanin KJ Film Production shirye dinga saisaita ka ya mai da kai mutun dan ka shiga jama'a na ka ce wannan shine zai sa ni a tilbar daidaituwa Da Honorable Moody, makauniyar kasuwa. Kai mutse da kai takara, ko za ka takara dan majalisa. Haba da nan ba. Yanzu a ce Moody shine gwamna. Ina jagoranta mutane. Ya zan yi da ikon shugaba. Tsofaffin sojoji ya zan yi. Malaman makaranta kullum su ne zanga-zanga. Yan mola kuma suka saka ka sai ka rasa inda suka saka. Me ya haɗa dan majalisa da yan faido? An kaɗa gangar siyasa za a yi fito na fito makauniyar kasuwa idan mutane suna gaishe ka a gaida ake smile iskan ka zai dan irin murmushi ba buɗe baki makauniyar kasuwa godi yau wannan kafin durin ba dan gidan ya osarken bakani makauniyar kasuwa mutane da hankalinsu bayan zai zabi shashasha to ai mutane ma ba mahaukata bane ba da za su je su zabi me neman mata makauniyar kasuwa wannan riga za mu ga mun inganta dabbobinku ta hanyar yin su baye ba su ba da salfadin ba din na kawai ke ba shanu kuma din yake makauniyar kasuwa akwai fura da aka dama da kumawa shine mu ake nufi mabudin nasara wanda yayi jawabi mutane suka amsa sosai kisa al'ada ƴan sarki za ta ɗibo fura ta baki ya ta makauniyar kasuwa karambata arangama gumurzu dauki ba da ta CSD ta CSD Ba wanda bai san gare da kotun Jigajigai masu fada aji sun yi gangami sun wa honorable tutsu gaske ne maganar da naji a gidan radio yanzu shi na'am ka ji ni kwarai wai maganar da aka yi ɗan adawa suke wa honorable sharra a gidan magana nake akan waɗannan ɗan mata guda uku da aka yi wace makauniyar kasuwa a Kaduna bahari a Zaria bahari a Kano bahari munafukai ne bahari ɗan mata bahari kudubu waccan bahari ɗan wofi ne bahari ACP PSP inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wanda suka shirya Ibrahim mai allo da Tahir Aitai labari fadalu ɗe dorai karka ba da kunya ko shugaban kasa da aka same kibiyar bau tsara labari Nasir Adam Sali waya kibiyar kuma wura ba da umarni fadalu ɗe dorai kana da ka sani abinda ka aikata dan Allah shi duk kadar matsawin da magana cikin yaran nan aya tun lokacin da ka fara jimamin abin da ka aikata kana yawo da kacin kai kamar murhun makafi assalamu alaikum assalamu alaikum ah ba matsala ba komai to eh ko kin san ko da yunwa na da wallahi an yi abinci ne ai ban da fa komai ka san lokacin da ka tafi daga gidan nan da ka banni ka hada ni da wannan dakin girki ka ce mini ki an jona menene daga ƙarshe ma sai ka ce wai gobara za a yi to da in je in yi in taba wani abu ai gobara a gidan mutane gwanda ban taba sai na kira mai gadi muka zauna nan mu kai tihiranmu ai ga hira a bakin shi auren manga an yi to duniya ta yi dadi balaraba abin dariya yi baki ki je ki gayyato kato ki shigo nan gidan ki zauna yana miki hira kina jin dadi a matsayin ki na mata aure har dariya maki ji kina wani ya burge ki wannan abin da nake gaya miki Allah ya haramta Allah bai yadda wani kato izo i zauna da mata da bata sa ba su hira ki daina bata rai ba ni ne na fada ba baba mu mun kailawa ba sa ba Allah ne ya fada kin aikata kuskure ki tubarwa Allah to kai haƙuri dan mutun yana son zance kawai sai je dauko kato izo ya zauna masa hayi ne masa hira to na rantsa da Allah in ke ƙara dauko shi ka kashi nan gidan na san bazan da ke shi da ku ba eh na sani bazan da ke shi da ku ba amma zan je in debo masa yan sa kuma daga yau ba ruwanki da wannan mai gadi dan yankan kai ne baki na rantsa da Allah
irin su ne masu bin yara su lallaba sai ka saba da su su dauke ka tara aje a aske maka gashi a baka kwanakin ranar da za a dadi maka kai agogo ce ke da rawar na Allah bai zo yanzu ko Allah bai baka wani basaje ya kai ka rantse da gaskiya gari wai matarsa wallahi ranka rede matar ta ce Allah aure muka na rantse da wanda ya halice ni wato kana bani mamaki ne ka ci suni fa mangaran ka dare sunan na manga wal manga manga da ci sunan dan barki ne dai in fact malam babban abin da yasa wannan furushin namu ya fara a yanzu kun ce mu da kale dan kudi ibin a wannan gari namu da an ce gare ya rufa zaka kafi cika bakin titi dan kan inda ka san masu yi wa yara allurar polio inda ka san ma sai neman a yi musu allurar polio yawan dan kudi ibin a garin nan ya fi yawan masu da gure shi sa muka tada kaimi dole mu dakule wannan iskancin malamai a masallacin juma'a a makarantu ubun da shi mun mutunci da zagin mu ake ba abun da ake shi sa ma ga in wanwe ozi aza dole wannan abun kuma ya bar wani abu sai da ka ba zan ba ka ita ba wato ba koma ta kace ko wace ce ta ka ba zan ba ka ita ba sai an kawo evidence da kake cewa ma ta kace sai an kawo evidence na gani kanka da mata ta ce wallahi auren ta nayi kuma ba ana aka daura auren bane a kauye ne sai dai in ko can zan je in debo shi din kai zuwa kau amma ti din sai an kawo ainihin shedar mata ka ce shine zikita in ba ka kuwa ta bako ta zan aika ne kuma na san dai ko dutsiya duk mu hannunka ai ba za a ce mutum dai bai halarci daura auren kawai mutum dai dai tak za a samu Ngare ina da aboki wanda ya san da auren dan yake kiransa yanzu. Ai kana munna. Waye magana ne? Masu bi da. Sa, wallahi hanzu ba wani labari. Ka ji matsalar figo dan Allah dan Annabi ka ji ya kashe waya. Bi me? Inga da figo. Ka ji figo. Sai ka ce hira kaza. Kai manga shi figo. Kawai daga ji tsabu yan barki ne kawai wannan. Allah so Allah soki malam karkare mun hankali kai ko kawai ka je ka nemo wanda za su zo su nuna shaidar wannan matar ka ce in baka ba kuwa na ga ma ko ta zan aika ta insha Allah shi zuwa can ka insha Allah in ka dade akwai mai gidana da nake aiki tare shi na iya kashi shi ma ya san an daura aura wannan wani ya rike ruwanka kawai inda za ka je ka kawo sun ce sai an abin da na siyo mata koko da kosai wai kuma ana cewa sai an ba da wani abu to shine nace din wannan ban tambaye ka ba kawai wancan ki ne magana ya ce ba sai an ba da wannan ka ji kai abin da ke ha ai na ga cin hanci ne lalle ban gane cin hanci ba kar ka sake mana magana cin hanci a nan gurin sa gaba ɗaya ga nan ba shi da gaskiya shi manga abokin shi bigo mai gidan shi samuwar ita ba laraba duk ba sunan kirki Esther Yo ga san wai bari ma da nan kanka lafiya magana kanka duk a wani a matsayi haka wani iri haka wallahi uga ba lafiya ba taimakon ka nake ne a police station na kwana police station wallahi wannan karam sai a haka sun san har yanzu bai albashi ba wannan gwamnatin police station ma ake yanzu tukunna ha kai dala kada mutane ka shi wannan machine da kada mutane da ihu da baka shigo mutane da tsoho mashin sai ihu take wannan tsoho mashin ta kada dukkan wata tsoho da ka saka
Na wannan karkacin ka gyara na kira ka? Malam shine na kawo shaida fa. Idan ka kawo shaida sai zuci ka mutane kunne? Hakan wani. Kanka da wannan ba shine matsalar ba. Wani ban cika san zaka. Wannan ba shine matsalar ba, wancan muje ga samu alkate muke ni. Wannan duk ba matsala bane. Ai jiya. Ba kon me fishi ne ya gidana. Ba kon me fishi na santi ne. Ni beji beji. Yazo an fara ganin garana ba gidana. Wai ka ce kai an nemi me fishi, an kawo me fishi. Me me yaji abisa. Akwai fishin mutu gaba daya. Akwai fishin normal na ciyayi na mutu gaba daya. Duk wani tare na ciki sai zai mutu na ciyayi. Yaro yanzu ya sa kaya ya sa famfo a baya. An bude sili ya shiga ciki. Shi tunka ya fita da ma yana ta haka ya buga iska. Shi ya shiga ciki. Yaro ya fita ya fita. Awa daya ba motsi ba karan fishi amma wani fishi ya cika anguwa duka. Shi yaron yana ina? A shi ya suma a ciki sili. Wala yi da yawa ba. Wala ciki sili ne suma? A ciki ya suma. Hey da aka zo aka ciro shi aka kai bakin tiyo aka kunna famfo sha. Ina mutumin da ya shigo mana da babur ba mafulaye da ina furta mutane. Kai ne ka shigo da babur ba mafula kana furgita mana mutane a cikin sel. Ina dugu. Ku je ku dura sha ɗakin nan ku san ban ɗakin nan. Ku da dannan salansa ta kalli cikin ɗakin. Ku ta ba babur wuta, ije abin da mutanen sel suka ji. Shin jin yanka rage dan Allah ya. Shine ayi shede tare ka cin jin ka dan uwa ya dan. Ba ka ce ba kanike bane? Ba kanike. Mashin din ba kanike ya lalace. Wallahi. To akwai kariya cikin labarin. Muje ko. A dai bincike shi doktor. Me dangantaka kake shi? A wannan yaro na ne. Very good. Ka san ya wuri? Ya ina da labarin. Ya san mai. Ka san matar? Ka san matar ido ka? Wato ka gane ku shi zan ce wadai waɗannan mutanen da za su je su sami iyantama ko su sami bala annabi billata za su ga musu concept mai kyau yes amma kada look bari ga ma wadai kishi ku ji sam sam sai sai shi ka samu shi a sai da shi ka samu dan Allah ina roƙon Allah dan Allah ya yi wa mu masa afuwa wallahi ba zan baka fa yarinya karuwanin ta ka ba zan baka ita ba ka ce mata ka sai ka kawo mun sheda evidence dan Allah dan annabi ina roƙon ka alfarma dole kiran mata ta sai wannan kalmar da kake ba karamu kona mun rai take na fada karuwa na fada jom abishi aka ci boka ne baka da dan uwa ko abishi ne za samu irin dan uwa aliya a wannan yaro kafin da mutunci ba. Kokan kana kokan kana karbi. Ni yalla bai ka tabata yaran nan ba. How can this boy?
Esther haba kina da matsala wallahi tsaya tukuna ba wannan maganar zami ba da Allah to naji mu bar maganar da Allah ba na minti biyar ina da baki ne yanzu bari zan kira ki yanzu eh zan kira ki naji eh to san da zo baba yawa nace haka hakanka kuma ka ci kaniyanka nace nace ka ci kaniyanka yaro yaro sai na dake shi ya zai zo kawal ya walakan tumai yaro an rauna an mai auren sunna ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ce wai yaron nan an kwace mishi matan shi an kace kasa an kulle ta yi kwana uku a matsayin ka da musulmi ka ce sai an kawo shaida na auren yarinyan nan to ni limami da na daura mutum wallahi shi ya daura mun na rantsi da Allah kashin kunya na mun yi barki kana maganan wai ka biya sai an biya sadaki an wai wai Bature ya maida duniya ta zama global akwai an samu ci gaba yanzu understand what I'm saying sai ne kuma nan za a aure akwai shaida da aka rubuta certificate na auren ko ku a invitation ina invitation kaga invitation ka ganta mu za a bina mana hankali girma na da komai baba ko yarin ya kawai yalace ka girma kanka ina ganin girman ka ba dan ina ganin girman ka ba wannan zagin da kai mun ba fa zan kyale ka ba amma na tabbatar maka sai an kawo shaida za a ba wannan dadiran sa kai dogo sa go an ko uci bume okay sa kira mu uci baba ba dan ina ganin girman ka ba da sai na nuna maka ni da gaske nake aikin nan sanda sai ya fita ita sai ka fito da ita ina nan sai ka fito wuce ne wai da mutunci ko wane ne shi limamin gari ka wala kan da liman dogo ina wuce ne Musa tuku mu gushe be shi ba na kashe uwan mutu da yaki uwarka dai ina ga ma wannan ba Hausa bace ko an su da koya ka tsaya mu koya maka hankali baba na'am mai ta abin da ka faɗa gaba na nace ka ci gidanku ka ci kani sai an fito da wannan eh o kada mu squeeze this man go ahead ka gaba in kai shi gane oga shi bu inke da ran kane oga yan kane inke ma ko shi ne oga ma ko tan inke ya ku ya ne oga da ku ya ne inke doki ne oga da kiri hey hey kauti eh let me finish gama da shi da in ya ta ka ce mun jaki mun rishi jaki kamar da doki okay doki ma irin Argentina inke doki ne oga ma okay da la sai ce kina Isa da Uche, ta kalamin wannan mutum ka kai shi kai ka samu shi a sel sai an zo birin sa a tashi sel dan Allah dan Allah burin ka ne kana gari ko tashi kai ko wai dan karkashi dubu yake dukkan liman karamu aha eh na karamu dukkan liman karamu kai direba sallah ne sai an je buru ci yawa Allah ubangiji samu fuskar sai mara ina ma barin makon da yayi masa dan Allah ai mun ko wallahi limamin garin mu ne wannan in aka masa haka wallahi za a gaban maza adal shi jawo abun da aka masa kai da abun da aka yi maka ka jawo wallahi limami ka ga daga kuma ka ce wallahi limami ne wallahi barin ga ya maka gaskiya wannan tsohon dan kartar ban yadda da shi ba look I could remember wannan tsohon na taba ganin sa a kwana gaban tsohon kartar gini ya bashi bane muna patrol from one angle to another kace ba bashi bane ha look mala wannan jarabawa da kai baka ci ba ka tafi ka je ka nemo waɗanda za su sibe nan dadiran ka in ku kaki wallahi zan tattara ka da kai da dukkan kulle kanka da ke dubi girman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kar ka saka matata a kotu dan Allah dan annabi kar sa dau
kana san hada kuyo eh ai ni da zaka hada mun mai ni na fi son jin kusa da ita wallahi Allah ne ai bulun sai mu hada mace da namiji sai dai different guri kuma wallahi ba kai wasa ba naga ta wurin kanka ina da kwarin kana da kwarin kai wallahi zan lakaba maka idan ban rubuta wa EFCC in ban gabza ma shari'a kan EFCC ba shege nake daga fita Esther, my love. Ka ke kin fi musiba billahi lazi la ilahi. Ke me isa ne ka ke da babbi ya ce wallahi tallahi. Ke ki dinga dan san sanye zuciya ki dinga azanabi. Aba. To daga nan zuwa awa ne ma saboda Allah saboda Annabi yaushe aka kawo shi aiki nan gari me ya faru ne yaro karami ya walakanta ni wane ya zazzage ni karshe ya ce min wai tsohon karta kwantar da hankalin kalima kai hakuri kai hakuri kai hakuri kai hakuri wallahi bai dadi ba ba zai yu ba to ba zai yu ba data a ce wai wai wani dan sanda rike ta mu za mu na mubarki gaskiya ne mu za mu na mubarki shekara ta nawa shekara ta 18 a karkashin gadar jaba bariki mu ne bariki haka yake in dai za a shiga babu inda ka sa ka babu a bari gaskiya ne saboda haka babu ni ai mutum aka ce ina faɗin magana ne aka ga wani gaske ne ne idan ina bayani na ce haka shi ma haka yake an ce ƙarya nake gashin sai bayani Ali ne kaurari yana bai abu nake ka kwantar da hankalinka ya za a kwantar ka kuma yi hakuri da abin da ya faru ka dauki abin da ya faru kaddara ne kai ma ka kwantar da hankalinka wannan abu ne mai sauki wannan abu ne mai sauki zamu warware ta da shi DPO yan sanda da mu sarakuna ai duka jami'an tsaro ne kuma muna bada gudunmuwa a tsaro da ayyuka a kasar nan saboda haka ku yi hakuri bai kamata mu je a cikin fushi da kuke a husace ba yanzu ayi hakuri gobe da safe kun ga magariba ta karato a bari gobe da safe sai mu tafi yana bai yaro yana magana na yace a tafi yanzu muna ka kwantar da hankalinka kai hakuri da yau da gobe duk daya ne yanzu in muka tafi a yanzu ka ga magariba ta karato ba za mu gama abin da muke ba liman yazo kuma ya ja mana sallah ka kwantar da hankalinka te ta kwana kenan a can ai dan ta kwana a can ba matsala bane kaddara ne ayi hakuri ayi hakuri ayi hakuri a don Allah ayi hakuri ayi hakuri aure fa ya wuce wasa haka yake mu barikin nan fa mu ba bakin ta bane gaskiya ne ba inda ba mu sa kafa a barikin gaskiya ne saboda haka abin mu mutane kulun kulun nan ga dade masu surutun nan ba su daina daga murya shi liman ya san waye DPO din nan bai da mutunci karka damu karka damu a karka damu ai shi IDPO ya san da sarautan gargajiya ko yawa ina so duk ku kwantar da hankalinku mu ma nan jami'an tsaro gaskiya tunda mu ma muna ba da gudunmuwan mu in ta baci mu ne ma ke ba da hali saboda haka da yan sanda da mu duk magana ɗaya ne ku yi hakuri wannan matsala karama ce za a warware ta alele ka yi hakuri ka je ka samu baccinka isasshe ayi hakuri zan je zan kwanta ayi hakuri ma baccin yau yau kwa ni yau ai san je gidan yari ne ko ina waziri gobe da safe ko ni yanzu inda na san daidai wurin daidai wurin sai in je wurin ne in kiɗa ai gaba alele gaba ɗaya ne zamu tafi dakata mana ga abin da mutum yake faɗi muku kuɗa na yanke hukunci da safe zamu tafi gaba ɗaya Allah kai mu lafiya sai ai madireba magana da sauri amma ba Allah kai malam abinda zan baka shawara ka je ka samu yan uwanka da kuka zo da su in ba haka ba anan wajen zaka iya samun matsala alhamdulillah tunda haka sai mun malam ka kai kokari amma abinda nake so da kai wallahi ban barin wurin nan sai an sako man yata na tafi da ita na rike da Allah ka san inda kake kuwa ya ina doran kasa ne ya wuce doran kasa ha kai ne uga ko shine uga idan kai ne uga ku kokari ku fito min da yarinya ta in wuce da ita wurin nan idan ba haka ba nan yanzu na zo da manya ne da ba san zuwa da su ba zan koma in dauko matasa mota hudu kawo su nan mu babbake wannan police station din laji bi da shi idan oga DPO ya zo ya same shi
yana wannan surutun za su gaba kuma kai ina ruwanka kai da gashi ko mula ba a baka ba kai matsayin baka ma cika dan sanda ma tukun ina ba wai oga difi uban waye ogan difi ogan gaba daya kada wanda ya kare min daga ku gaishe ku shi ma ku tuna kuka yana ku dama za a tanka man ai ni ba mahaukaci bane babban mahaukaci shine wanda zai kawo mata aure ya ce sai an kawo takardun daura aure kuma wallahi babu madawa kuma da ya tsaya shi an gaskiya wallahi dan dai an hana zaki an ce kaka zagi ne hukuma da an ce babu wani isani ko wani iskanci a wani wani ilahi ne dan fulani barka ne wallahi ba wanda ya sa kai da Allah ina magana da uganka ne ka dubo sa kana kallo na da jewa ina magana da mai gidanka ne gashi bawan Allah dan Allah ka je ka gama DPO idan shine ya tsare man yarinya ka ce mashi baban yarinyar ya zo kuma in na bar wurin nan ka gama na rantsa da Allah sai da kata da mutum ka je ka gama DPO kai wai ogan DPO din kuma mu inda yake ne jaure shi wanda kai dan fulani kuma gibe da Allah kuma gibe ina magana da uganka kuma ina magana da mai gidanka gashi ka bar shi ka bar shi kawai ko za a yi mai wulakanci kullum dauki mu kauye wai ba kauye bai san abin da yake ba kai inda da rahin ce za a duru wa a wurin nan ya zama za a yi ta ya bai wala ga ya kuri ni ka ga gaban waɗannan baka kyan ma da su kai fari ne na san kila zuciya ka akwai alama imani ba wala wai mai wanka na wannan Najeriya kai fa ba liman bane babbalanta na in fadi maka mahaifina kai zo ka ce za ka mishi addu'a saboda haka in fulani ni na zo nan wurin ne wurin DPO ka shiga ka gama DPO cewa baban yarinyar da suka sa a cikin daki sai kulle suna masa zargin waye ta daduro ce ƙarya ne wallahi kuma magana takarda da za a ce waye ba da takarda aure kafin a fita yarinya babu shagen da isa yazo ya bude mana ido a nan wurin kuma idan aka mun tsiya da wulakanci zan koma kauye in je in dauko mota samu mota hudu sai mun babbata wannan police station din kowa ya mutu Wai za mu za mu iskanci mu ta ai mu iskanci wai wai wannan shine dan uwan wanda aka kama din da wanda aka ga shi kicewa wai mata aure ce da garan kai ita wallahi an kara ce mu yata dadulo kamar yanda na faɗi da su na rantsa da Allah gurin nan sai yayi kurmus kuma babu wanda zai da hidima ta wallahi to ai yanzu kai magana tunda na ji ka ce za a sulhu to gwanda a sulhu na jin ka I am the DPO of this station kai da Hausa kar ka zagar ni ne DPO wannan station din ka gani me abin da ya faru ka zo kana ci mana mutunci haka kai ni fa a garin mu babu wanda isa in yi magana daga mun hannu babu shi babu kada kara wallahi in ka kara daga hannu ina rantsa da Allah kai ba ayyo Allah Allah ayyo kada dan Allah kada ayyo ayyo ta kamun samu shi ku samu shi ake kiru shige daga ga boyo yawa ku tsaya maka ya kusa shi ashe shi kamar ruwa ku tambu da shi ku ga ku ne ku da shi to ba to yi wanka ji ku da shi dan nan ba kamar ku yawa san da san bai zuwa ne san bai zuwa ne a da da ga ma yawa kada ba dalili ban lantana wannan yata ta ce wasu hanya kuma mummi adai ba abu a hankali ba abi kai mai kashin miya ba ruwan ka ni ban ma san yasa abin sa aka cakata da kai ba to wallahi sai in ji aka mu fada kasa shege niki to kike to da ana mu an sa abu a hankali dan ya ga haihuwa ne alili eh ba nan ne ku
buɗe mana kofa mana a'a ba a hankali ba wai su waye ba mu faɗa kai in dai mun je ba ruwanka kawai to amma birni mu ne mu ne birni mu to me amfanin zonku ni ban dalilin me zuwon ku yaro nan ne wai kai haka ce ba ai musu fada lokacin da ka zo ne ba ai musu fada mu dole mu musu fada kai ka san ko mun alili ina Allah bai abokin da mu a taho da Allah bai fito da wa fito da Allah Kai alili ko kaje hayaniya ai kai shiru ka dauko sanda ka kula da kasan inda kake anan gurin ka na san na zo wurin ka san da ni yauwa ku ba mu wuri don Allah bismillah ranka yadi na zo mu je nuna mana shi zo mu je bismillah idan kowa ya hakura dan ba ai ku ba ci kai ma nan aka aje ka wai na roka da shi ba ai ba ai a hankali kai na nan ne idan wannan ne babban yanzu kai akan wannan magana ka je ka turo mu wa'annan tsofaffin kada mu makin tebur ka mutu gaba da to gurin da ya muka idan irin wannan iskan ce ne mu sai da muka gaji. Daga ƙarshen magana ce a shi iskan ci ba wuɗi ba wuni sai muka ji shi ne yanzu har zuwa wannan matsayin da ke gani. 1077 tsakanin Agumaru da Idi Araba da maza-maza a Legas a gindin gada da ke kwana sai kwan 40 a cikin mai to gani muka yi abin ba tsari shi sun gaba ne ba mu wayannan tsofaffin bakin tebur din kamo shi yaro da tawon bakin tebur ina da bayanai guda hudu wanda nake so in yi maka na farko shekaru na 70 na biyu ni ne sarkin garin duk wa'annan talakawa na ne na uku wannan yaro manga jikana ne ni na haifi mahaifinsa liman ya daura aure ko masa daki ga kanina alasan shi na umurce shi ya bada 20,000 an kuma bayar sannan aka daura aure a karshe kwako ne wanda ba a yarda da shi ba duk mu muke daukar nauyin mu tantance mu tabbatar da nagari kuma duk dan sandan da aka kai kauyen sai ya zo waje na cin shi da shan shi da wurin kwana din ni nake bayarwa to a ƙarshe ina ma maka shawara a dibi fuskokin mu nan a ce da mu ƴan tasha to akwai ƴar ayan tambaya kai
manga akan karuwa ba karu ba ne wace kai magana kai ya kici to me ciki a dakin ka aka mota kai barin gama ba kai sai mu yau da hankali barin gama I know what I am doing. Yes. Wallahi in kare ne kuma wuta ta ci. Wallahi dan uwana ne. Wannan shine kakana kuma ni ne jikansa. Shi ya yi mai kuma kan mai bi nan gurin. Gaskiya ne. Sai idan na faɗa mu. Ba kalmu halalin sha ba. Hakai malam al'azhar. Faɗi kake. Azo atahu atahu. Ya yi duk baka ce komai ba. Oh, da jayi magana ne? Jayi magana ne. Hukumin yake ciwo. Hukumin yake ciwo. Tutu ta ciwo, hakuri ne kai magana? Kai magana ne? Ce komai. Wa'annan mutanen da sun sani ba su yadda an zo an ɗebo su sun yi wannan aktin nan ba. Amma Allah za ku je ku samu kamar su Adam Nuhu, su Adam abu ne wanda za ku iya samun award wallahi za ku samu award ku samu ɗan matan nan ku haɗa da irin Jamila na Gudu irin su Gabon ku shiga da ku yanzu wannan gemun wancan mutumin ka ja shi ba mawaki da dasa aka yi I'm telling you ka duba nonon mutumin wallahi yanzu ka samu ruwa kana shafa mai zai kaina this fari part ina dubuwa in fact a gane ku wa'annan mutanen tattara su gaba daya ka sa sai oga in sa shi ya sai kun sa suwa su wayennan actocin dan mu goda musu cewar police station ba gurin drama bane kada baba duka I must teach you a lesson all of them yes all of them abin nan can shi kaje ka san yanda zaka kuma kawo ta hanyar da zamu abin nan ba ku zan nuna muku cewar police station ba gurin wasa bane ba gurin fim bane in kin za ka yi ka tafi a zoo road haka ne ko ka tafi a sabon titi haka ne ko ba nan suka taro da ruwa ba nan suka taro ba atau duk kansu everybody yes they deserve to be in the cell an kada dai na rantsi da wanda ya halice ni in dai ba so kake dai ka ci zarafi na ba wallahi wannan shine sarkin garin mu wayna din yan uwan mu ne dan Allah ka kwanta hankalinka ko sha malam karamu da wutan zuwa sel. Eh sa. Tita da su sel. Sa, sa. Ba ya. Innahu min Sulaiman wa innahu. Ba ko na ko da mai bin da bai. Nan fa ne ba ku na da jama'a. Ula ka kanne la ka kanne. Ban da fita kai na. Haka dai dauka na wala haka dai. Haka dai mu ji dalla. Ma ga za hada kudin bene. Wannan mutum goma. Ware kuwa. Ai Allah ya sa ya kuma karo in su. Eh. Ice yan uwan sa ne. Ba kuma turka ta sa cikin sel. Amma ga akwai wani abu fa. Ta me? In ka duba so fo da yazo na nan da su fo na fa. Eh. Ina goyi bayan ka mai sai ka na uga. Amma akwai kan shi alamu gaskiya fa. Idan ya tabbata shirki ne ko mai ruwan ne. Muna cikin tuwo. Wannan aji yana mun wannan. Wa shi wannan? Eh, to me ne? Ya ta bata gaskiya ne fa. To me? Sai kai mun rubuta musu takardar apologize ne a hafe mana. Menene? Kada kuma ya dace yayin shi sojoji ne kuma da yan zanda din nan ya ta bata shi kuma fa. Wallahi ko. Ko to. Ba let's investigate this thing quick. Kai to amma su ba sojojin ai sun san dai dole ana zuwa ai ƙarya irin wannan sai su zo ai karanta musu su hauka ke oga ni da kai mun je seminar Abuja Haji ya ga mana cewa investigation ka sun da kai irin wannan kullewa fa duka sun ai nan sun me muke yanzu ba mutum muke ba idan kai shi muka yi bincike ne ya jawo dan sai ja masa a shi shi wari ko dai jika ko ji ma mutunci ne maka kika dagula mun tunanin na wallahi tallahi kaga ba kai saka kure na yake ba fa sai dai kai mun tabbata wallahi na sai kike mu da ka kike kuma amma kuma ya ce sojoji ko ya
tafiyar soja goma ya ce gidan shi goma mani kasa na kasa tafiyar shi ta fi sai kuma a ga transfer a go transfer ita si problem amma sai an gama wannan kesa daga wallahi ta gama wannan kesa daga daga kana ba auren manga an yi to duniya ta yi dadi auren manga rayuwa ce tamfar mafarki ai tamkar ba za a zauna lafiya su mulba auren manga banga zuga kofar gida ba auren manga banga me kai a cikin gida ba lalle manga bai gida ce na makwabciya ba auren manga auren manga auren manga ne auren manga auren manga auren manga ne auren manga gaskiya taki kwarai yana kishi rufin daki ne kalore dai makwabcinka idan shina kanka abin ka zai dauka ya kama baki zaune mallaka dai zarka gurin sana'ar ka ta sanya yaran ka sai ta tsoran ka ne ya kana ina ne ka dagari ne hello figo na ci ka dagari ne yau dan Allah jira ni a gida ga nan zuwa ina zuwa tabija na san shi dan akuya ne ba shi da mutunci wannan mutum na gaske kuwa na gaske mu zai yi wa haka to ai ko idan ya san wata bai san wata ba Esther ba ruwanka ko idan wanda ciki ne ina ciki ina jin ku duk kin ji abubuwan da ya gaya mu abin da aka yi masa ko gaskiya na ji har yanzu kuna tare da wannan dan akwai DPO din ne Oh, sweetie na? Me? Ai ka san kai ne asalin sweetie. Ka san abinda na saba kiran shi kina ai. Ah. Zan baki wani aiki a kansa. Wannan karan zaki kuma dan ki faranta mu, kuma dan ki taimakawa manga akan halin da yake ciki. Jiki. Kawai kwantar da hankalinka. Ai maganin Buri karan maguzawa Hello sweetie na To ya naji ka shiru Ai kai ya kamata ka neme ni duk abin da kake so Eh to mu hada an jima mana Ha ani bin cika san haduwar hotel ba Akwai wata aunty na da ta je Israel ina ji za mu hadu a gidanta Sai kira ka can an jima Okay sake sai ga amuran fada ne fashi da makami wai dan na zubda wannan lulun kin taso DPO ko da yau ga na kofar gidanki na zo gudu shakata eh to Thank you.
Excuse me, Esther. Excuse me, Esther. Yes. You're welcome. Thank you very much. GPO. Baranda. Haka hadda kayan abinci aka aka tare? Kai? Esther. Wannan baka gan komai ko bafa? Sai dai ka zauna tukunna. Have a seat. Thank you very much. Thank you very much for your hospitality. Thank you very much. You're welcome. Thank you very much. Kai. Kai. Ai kake da kyau. Esta kenan. Ai da ma shekaru sun dan fara ja. Ai lokacin ina saurayi na ga miji gaskiya. Tsakanin Larabawa sau 46. Na ci sarkin kyau. Ai na ga alama. Ga wani hancin ka sai wani kyalli daga nesa kaman biro. Esta esta. To yanzu ina ganka mun zaka shiga sai ka je kai wanka ko? Wanka kuma? Eh mana. Ban fa awa ɗaya ɗayan ɗayan wanka wa yanzu. Ai to tun da kai awa ɗaya gaskiya ya kamata ka kare. Ƙara yi. Officer, officer. Na boro kyasa-kyasai dewa har da barawon shanu in ga miki gaskiya wannan alhaji ya ba wani yaro kudi wajen miliyan 20 ya cinye kudin yaron na rufe shi an fara kes din saboda yanzu ganki kawai na watsa da kes din amma dai zan dan samu dan ah haba dan ka ciccire ka cire da saurin mana a da sabu ruwan zafi ai na duma maka ruwa mai zafi kai da zaka shiga ciki kawai sai kaje ka dan wawwas shine magana sanni in ba sanni in ba ruwan zafi wala yi wanka ko a kuma na son ka kenan ai in ba ruwan zafi wala yi wanka yasa kwata kwata kuma abin da ya faru tun zuwa na gaba ta tafiya a gaba ta tsakiya na fara ko zan taya ka ne a ba su kin ba komai ai ba wani abu Esther Esther na'am DPO now sweetie sweetheart my love Esther my love my darling Siti Nana honey auren manga auren manga auren manga ne Honey,
Action! Yawa jama'a masu sauraro, kuna tare da gidan tibin nan wanda suke dauke da shirin tonan su. Dan girman girin, dan girman iyayenka, dan Allah, dan Annabi. Yawa, ku taimake ni da Muhammad Rasul. Dan Allah daya, dan Allah, dan Annabi, ku dakata dan girman Annabi. Low shot, low, low. Dan girman Allah, dan Allah, dan Annabi, ku hakuri. Kai hakuri da mu da girman iyayenka. Yawa, ta can, ta can. Ban Allah, ban Allah, dan Allah, dan Annabi. Esta da ke za hada baki a cikin mutunci. Oh, saboda girman Allah. Sweet ko? Wai sweetie ko ba shi bane sweetie? Dan Allah, dan Allah, me yasa zaki mun? Ban Allah, dan Allah ka rama wasiri. Dan Allah ce girman. Ka gane ni? Eh? Wallahi. Shi kuma wannan ka gane shi? A'a kai. Ya dan kwanta mu. Ya dan kwanta mu. Okay, to tunda bai gane shi ba, ba komai ku zo mu tafi. A, zo da ba, zo ba Allah. Manga ba wani manga manga dan girman manzon Allah dan Allah ku haife dan Allah ku yakuri dan Allah dan Allah na gane shi kenan na gane na gane baran da ba ni kai na ba kai ma na gane kai ma wallahi na gane wannan figo kenan maganin mugu na gane ko wallahi kana ta sanda so bi kana kama ni kana tafiya min da jar kan mai wajen guda biyar sai haka ji dama wani can sai ne na dube ka sai in curu sai in kade min kama da ko wani karin babata wallahi kamar kudi sak wallahi kare ka Allah ba abin da ya hada ni da kai wannan billan wallahi hanya hanya jirgi daban na mota daban ifi wa duk abin da kake yi eh jama'a fa sun sani la ilaha illallah muhammadur rasulullah amma ba su da shaida amma yanzu za su ga shaida a zahiri la ilaha illallah kana kama mutane kana kulle su babu hakkin su kana kama mutane kana kulle su barayi ana baka cin hanci kana sakin su yanzu kashin ka ya bushe lillahi muhammadur rasul saboda haka billahi allazi la ilaha illa huwa wannan abin didda muka dauka sai mun saka shi duk wani tasha da ka sani da ake kallo sai mun saka shi ina zuwa asirin ka ya ina zuwa dan kashin ka ya bushe ne mafuta ne sai Allah dan Allah ce ne mutanen nan naji menene mafuta dan Allah dan Annabi ku yi okay to ka zo wurin ku daina daukar shi yawa da Allah menene mafuta ku daina daukar shi ah yanzu abin da nake so da kai iyayen mu da ka kama ka suka kulle ka sake su mu kuma sai mu fasa saka wannan abin a satellite da kuma internet wannan abin za a yi shikenan kawai shine kun tabbata za a yi wannan ban gishiri in baka mandaki ina wayata mata mutu ai ita ma ka barta a cikin dakin ba shi wayar sa eh uce ne ne dala tsaya dala eh tsaya dala ina magana yarinya ne akan da ka kama ta a kulle da har da dangin su mata aure eh ake magana akai fito duk salme su kowa da kowa kowa da kowa har mutane har barayin ciki ma ko barawo ne ko dan fushi ne fita da shi duk fita da su ko ne masu shanu kai suke ba su ba shanu bane kariya ne fita da su yawa eh to eh shike na ka uwar ka ina ruwan ka to wallahi in baka sake su ba na zo kai za ka shiga ha okay to tanda eh easy to an gama an sandame su an gama wallahi to idan muka koma gida yanzu muka ga iyayenmu sun dawo gare mu to ba za ka ga wannan abin a satellite da kuma internet amma idan muka rasa ɗaya daga cikin iyayenmu kowa zai fito wallahi azibi kowa zai fito shikenan kuma alkawari ba za a ba abin da zai faru ba abin da zai faru in dai kun ga su eh to an gama wallahi an gama ba shi kan shi madal yawa yawa madal ku zo mu tafi nagode nagode ah ku zo mu dauki hoto kafin mu tafi na tarihi selfie eh tarihi ba eh tarihi ba ai na rike wallahi idan na kuma kariya ce ta rike yawa Allah ya kara ah dan yi minni da shi ya Allah ko idan nan uwa nan uwa malin da kai min rannan na rama eh na aje yayi sai ka kama ni ka ga rama zo ka rama man ni za ka ni ne za ka ni ina warin takalmin na din ina warin ni ina dai warin takalmin
ina warin ne ina na ji warin ka dai dai nan muka tafka ta yi mu da dai au yau ashe ka ji ne iye iye masarautar mu babban masarauta ce da ta bunkasa da ilimi da arziki babbar dauna ce da al'umma suke alfahari da ita burin duk wani dan sarki ya ga ya zama sarki ko ya rayu a cikin gidan sarauta Allah ya taimaki sarki ina so zan ga mahaifiyata ba za ka ganta ba tashi ka koma karni na 20 lokacin mulkin turawan mallaka a kasar Jadarwa babban tashin hankali a wancan lokaci shine biyan jangali da haraji Kana da dole ki gabatar da Asirin ya gama turuwa Shawara din zan baka kai kokari ka bar garin nan bayan kwana biyu idan kura ta lafa zan aika ma iyalanka a garin nan kenan bari gari ya waye juyan sarauta yawa kun gaishe dadi ina tsara shi sarauta sai kare ta tun kana jabiranka nake share maka hanya don ka zama sarki ma wanda ya isa ya tsayar min da kai juyan sarauta lafiya mallakar kamfanin Ramat Productions tare da dogarai Kutas Women Films Limited sarauta saka kayan sarauta ba yana nufin mutun ya zama shi ma mai sarauta ya kamata ku zaunar da shi ku ringa koya masa yadda ake gaida sarauta ai wannan asirin yana da wuyar karyewa saboda da bakin aljani ake yi idan tai daga daga na kurye kasha kashi neman sarauta ya tada zaune tsaye gidan sarauta ya shiga cikin dubu an bi malamai an bi mal an bi matsafa an bi matsafa an bi yan gori an bi yan gori an bi dare an dare munafukai da magulmatan bayi suna ta kai komo tsakanin ƙarya da gaskiya sai da kuma ba a sarki biyu a gari guda yaya da fatan an yi nasara ai ranke dade sai dai mu saurara mutuwa ko kan mutuwa Baba gida ya kashe mun da ya kashe mun Umaru. Ina zo ba. Ina fata da hankali. Wallahi ba ya da hankali. Ku san ta ni. Juyan sarauta. Juyan sarauta. Ina fara taki take a wajen sarki. Batu. Katamallahu ala qulubihim katamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala sam'ihim wa ala absirihim gishawa wa ala absirihim gishawa ayyuhal ladzina amanu dango duk makaranta fa wallahi ba kwana cikai kwana ka kai mana gabi bi din shigar ki mai gaskiya har yanzu aka kai kai dai kai ka kai ka shawara ki wallahi yau watan mata ya cip-cip kwana 30 wannan cikin da yake zakin ki watan shi hudu ya gagane ki ribar anan gidan ne kirin maganan banza maganan wofi maganan shirme wani wani irin uba ne ko da yake ko da yake koran da su take kafin ya fito ya sha iskan duniya amma after wedding she is 3 months pregnant what do we call that miracle luck destiny or ill fate tabata nasani haba mai shari'a
wannan waciriyar tabbaya kake mata ka san fa cikin unguwan nan ba wani gida mai tarbiyyar gidan ba wani gida mai tarbiyyar gidan nan TJ Multipurpose reemerges with another super package cikin minti biyar ka sa hannu ka dibin dumbin dukiyar da har iya rayuwar ka ba wannan dakin da kuka kulle ni a ciki idan da zai zanto shine daki na karshe da zan rayu har abada wannan ba zai taba saba in saka hannu akan wannan takardar da kake gani a tunaninka kenan kafin wani abu ya faru akwai wani ɗaya daga cikin su wanda yake bijire maka ina umartar ka da amincewa da bukatar su inquisition interrogation and investigation must take effect to find a solution for the confusion and arrive at conclusion ni gidan nan ga gidan ba kowa dan nan ga gidan ba kowa daga ni sai kai ki saki jikinki hankali na kwata-kwata bai kwanta ba salamu yayi amfani da wannan dama ya gudu daga da zai mu cikin da babu har sai da ya samu zuciyar wata amince da shi zan faɗi gaskiya tsakanina da Allah mun shi haka sadam yake kana ganin shi shiru-shiru kamar mun an siki a shi abinne ne sadam ya nemi islam bisa rashin amincewarta a bisa wannan ta same shi da laifin fyaɗe Executive Producer Mustafa B. Maidala Ilusa Abubu Tuge Story and Screenplay A.U. Usman Kuru Produced by Salihu Muhammad Assistant Director A.U. Usman Directed by Nura Mustafa Ye Winner Zan dan rana a cikin ranar ne ne bakan rana a cikin ranar kun da ne a duniya kada ki furta komai kina bar wannan magana kada ki faɗi komai sai na faɗa sada ko da ko wannan ita za ta zame min kalma ta ƙarshe a duniya wanda yamin cikin da yana nan tare da ku kuma yana jin kuru-kuru ina kallon sa yana kallo na Manga mazo manga mazo